duniyar yanzu kuɗi a barbatin ɗazu kuɗi ga uwa kwance da kwance ba a duba ta kuɗi shegiya naira kuɗi mai sa'a ma sarki shegiya naira mai sa ka kwashe motoci kuɗi kaga ita naira mai sa ka samu 'yan mata kuɗi in kana da kuɗaɗe kasar mu za a yi maka gata kuɗi shegiya naira kuɗi halinta da gadara kuɗi kasar mu na lura waɗansu na bauta wa kuɗi kuɗi su tare nerori waɗansu kuna shan raɗaɗi kuɗi ka sai gida mota ka ajiye ka tara kuɗi kuɗi duk ƙaunar da kake musu wata ran sai ka bar su kuɗi kuɗi in yi kana raye ai wata ran baka raye kuɗi Allah ina roƙon ka ban iko dan in tara kuɗi in cire mutane a damuwa kuɗi kuɗi naira kuɗi dan adam da kuɗi tsakanin dan adam da kuɗi sai Allah dan adam da kuɗi tsakanin dan adam da kuɗi sai Allah na kira Allah masani sarkin da ke ba mu kuɗi almusawwir ne Allah shine gatan mu kuɗi rabbi mun gode maka to Allah ka ji tausan mu kuɗi kai muke roƙo waye kar mu kwanta ba kuɗi matsala idan kana da kuɗi a ƙasar nan kawo ta tozarci kuɗi in ko ba ka da shi a ƙasar nan za ka ga kaskanci kuɗi ka je ka nemi kuɗi to malam kar kai lalace kuɗi idan ka sa aiki to za a yi ma domin ka tara kuɗi idan da rai da rabo to ni ma'aza na tara kuɗi sai gida mota iyaye na in ba su kuɗi in taimaka wa mutane yin haka zai rage raɗaɗi yau na mutu nema to kai wa'aje ka nemo na aka kuɗi ni da kuɗi wannan tsakani ina mu da soyayya dole uwar naki kuɗaɗe ban muku jayayya koda ina zaune naji an yi kiran ku za na tsaya shegiya naira ta kashe ɗan adam guntar kuɗi tsira ƙasar mu ba a yi ma tsara ko gidan ku sai ka ɗau girma har a shimfiɗa ma taburma naira a samun ki kwai daɗi akan ki na je har maraɗi to kar ki juya mini baya da ni da ke bana mun shirya gare ni kin zama amarya kuma yi ƙasar nan sai da kuɗi ka nema aiki sai da kuɗi abinda zan ce sai da kuɗi a yau karatu sai da kuɗi ka sanya kaya sai da kuɗi a girmama ka sai da kuɗi har ana yaba ka sai da kuɗi ƙasar nan sai da kuɗi duniya da nan sai da kuɗi muna da manya a nan bauchi waɗanda sun aje nerori gun taimakawa al'umma suna kashewa a nerori kamar su Rabi'atu Umar wannan tana kashe nerori akwai nerori bala wanti na bauchi akwai nerori sannan sai Adamu akwai nerori madakin katagun akwai nerori Ahmad Mu'azu wannan akwai nerori
guda akwai nerori, MA Abubakar ma akwai nerori, Bala Abdul Qadir Kaura akwai nerori, Sadiq ya Mashal wannan akwai nerori, Dokajin Bauchi Halliru akwai nerori, Dan Amar Muhammadu Nasir akwai nerori, Hauwa Gimbiyar da jama'a ne akwai nerori, Baba na baba akwai nerori, Sirado Ibrahim Tanko akwai nerori, Abdullahi S. Jibrin akwai nerori, wakilin birni yayi akwai nerori, Yakubu Dogara wannan akwai nerori, Dan Malikin Bota yana nan akwai nerori, ga Adamu Sifika akwai nerori, ga Rabi Ushira akwai nerori, ga Shehu Wadaji akwai nerori, ga Dallami Kawule akwai nerori, Uwa Uba Sarkin Bauchi akwai nerori, Garba Muhammad Noma akwai nerori, ga kuma Ibn Motos akwai nerori, ga Abdul Ningin nan akwai nerori, Ubana Anashima wannan akwai nerori, ga Lawan Yahaya Gumbau akwai nerori, Bokaru akwai nerori, Champion Dan Isbulle akwai nerori, Abdulrazak Nuhu Zaki akwai nerori, ke wai makama akwai nerori, ga Shehu Buban nan akwai nerori, Dr. Ladan Salihu akwai nerori, Ahmad Shaibu da Bagardama akwai nerori, sai Salon Kyanmu na Bauchi akwai nerori, Hamza a Koshe Akuyam akwai nerori, Yayanu a Zai na Bari akwai nerori, Hajji a Fura'ira wannan akwai nerori, ga Nura ma Nasoro akwai nerori, Mansur ma Nasoro akwai nerori, Baba Awashi ma'ana nan akwai nerori, Biniya Amaji Ikiran nan akwai nerori, Alhaji Rabbo yana nan akwai nerori, ga Shehu Barau Ninge akwai nerori, Mai Firdausi Communication akwai nerori, jama'ar suna nan jingim akwai nerori. Allah ya samu dace.